Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna RABO TV domin samun interview comedy. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku mana liking ɗin bidiyon nan. In kyakkyawa ce da ma za a ce ba zai yiwu ba. Mariya ba zai yiwu ba dan ina so in ce ina son Allah ya kiyaye. To kamar ya Allah ya kiyaye. Kamar haka. To ke momi kin ji abin da suke cewa wai dan na ce ina son ke ni ke nake so ba su ba. Ke so na 100%. Ke to na ji maganan ki 100%. To in dai akwai 500% ni to yadda nake son ki hakan ne ya kai 500% a cikin zuciyata. Inda kake so faɗa na yi maka na shirya. Yanzu ma ai ba ma wannan ba abinda nake so in gaya miki cewa yanzu in na shirya ai kina lokaci kuma yanzu kina zamani duniya ta san ki. So mai dogon zamani Madina ba shi take na. To yanzu Allah da ka. to kin ji kuma ko ki musu magana da kanki ko za su fahimce ki. So masifa ko alkhairi kura daɗi sai da shi na san. Wani so ya ba shi annuri wani na gefe yana kukan. So ya mai mugun kamo karshe yayi mai dukan. Ruwan sama ko ko bulala kun sa ku fahimci yarena. To amma ya kika ji kalaman nawa? Manka daki akwai ilmanta. A kullum addu'a nake ina yin fata. Magautan ka ya zama gare su kayo rata. Kafi ni da kyau sai biya binkewata. Rashin ka yana sanya zuciya tarmayaya. Yanzu abin da za a yi kin san me za a yi kawai ki ce musu kina so na su ji. Gadin ka da alkunya. Yanzu za ki iya sani dukkan wani dan fim ya sani badda dan gari na Kaduna. Duniya har da ma. Okay, har da masoyanki. To yanzu kina so ki ce min a cikin zuciyarki kina ƙaunata kenan. Kofa kai ɗaya ne wanda nake kauna. Musa mai sana'a to masu jin haushi sai su mutu kenan. Shabban sace wofi. Ka da zuwa tashar RABO TV inda wannan ne farkon zuwan ka kar ka manta ka danna mana subscribing sana ka danna mana alamar kararrawa yanda daga mun saki sabon comedy zaka gan shi kai tsaye sannan kai mana liking kai mana sharing